ɗan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni a Isra Muhammad ba kula ne yar mana da ina kira ɗan uwana musulmi gaba daya dan abin da ka samu na tuntuban harshe. Ina so jama'a a gaimin akuwa ni kai da matsayina na babban malami wanda ba na kin kowa, ina neman akuwa ga tuntuban harshen da nayi game da azazzaki mabiyansa, ƴaƴansa da jama'arsa, ai mun akuwa ni na ƴan mariya Alhaji Sallam Muhammad ba kula ni ƴar mariya, to ai mun akuwa ni ba na san ɓata ran kowa dan ta da hankalin mutum alquran gara saba Allah sai shi Allah duk abin da kai masa in ka tuba sai gabarta maka faulaika sune wannan yubadullu Allah ke masanya sayyati mumunakin da kai hasalati ke macettawa wa kana Allahu ghafurur rahima, amma haƙƙin mutum maziba ne, to mutum na yi kurkure to ai mun akuwa. Allah kuma ina son yin akuwa, kuma gaba ɗaya muna son akuwa ai mana ya mallam azzaki fa ina neman akuwa da mazan ku da ya matan ku da yaran ku da manyan ku mabiya mallam azzaki, to ni fa na yi kwana ina neman akuwa da masar ta da hankali ne ma da abin tausayi ne, ba uwa ba uba ba da ba jika sai jama'a, kuma in bata ran mutane zaka ina neman akuwa ai mun akuwa na yi kwana in kuji min bata ran ma ku yara man kana yumini billahi wal yawmi lakiri fal yaqul khairan aw liyasmut, bakin ka zai bude ka fada heri ko kuma ka shiru wadaka ni in Allah ji game da wannan an ba kare shine iyaka, in Allah da an ba kare jin magana ta akan bata shi ni bazan iya ba yawa kuma kun tattaba kashi ko zan wa'azi yawa azi yawa azi wani zai gaji Allah dauke ka kai ka ina baka su an ba da ka ba ya zan man kunkure ni mutumin mutane man on the people chairman of fucking tudun wadan local government ni kadai ne, ina kare jaddadawa akan dai kurkuren da nayi azazzaki nawa ne kurkure ne tuntuban harshe ai mun akuwa, saboda ka ni nawa ne da iyalansa da matansa da jama'arsa kowa da kowa jama'an Najeriya ina neman akuwa. Allah ya riga ya mada waka shi ma ina nima Allah ya min irintawa, to saboda ka ina neman akuwa gurin sa na bata hi, saboda ka ai mun akuwa ina neman akuwa don Allah duk annabi kada ya saki jin wani kwatanci game da ƴar mariya, in ba kula da ƴar mariya abin a tausaya mun ne, a tausaya mun ne wa'azi ba karamin aiki bane an ka tausa mun nan tuntuba harshe an ka man uwa, ina hada mutane a kan kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba wani abu ne, Allah kuma ce a haqu ni gaskiya ne, amma sai Allah ce an yar ruhu bi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma fa in ka ruhu mun ya in mun ka zai mun ne da kadi dai a zauna lafiya, Allah ka ba kasan ku hankali, Allah ka ba Najeriya zama lafiya, Allah ka ba jihar Kano zama lafiya, su mu danka dai cingai da auka Allah ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya duk duniya magabatan mu Allah ka ji kansu Allahumma aghfirhuma warhamhuma warhamna ba'dahuma, mu gona baya hanyar da kowa yake bi yake samun abinci wannan lokaci mai dadi, Allah taimaka kowa kunci ta kura kunya ta iyalinmu Allah ka tsare, Allah kai mana arziki duniya Allah kai mana arziki lahira, Allah ka alta mu tsoranka Allah ka alta mu kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ka ba mu arzikin jama'a ka ba mu zama lafiya jama'a, Allah ka hoda kowa ya zai Allahumma in kada yazuku fil sama'i fa anzarhum, Allahumma in kada yazuku fil ardi fa rabahum, Allahumma in kada rizqu alilan fa akasuru, Allahumma in kada rizqu ba'idan fa qarribhu, inna fatanaka fatamina, Allah kai wa kowa budi na alkhairi ya gafar laka Allah ma ta kadama min zan kuma ta ka wata manimatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yusallu wa yusallu nasaraida, so da jama'a ina ina ta addu'a kasan nan tamu ana san aiwa kowa so nake ga musulmi an na sun shigo cikin musulunci mu gudun ga sallah ma da kai dan izalan nawa ne yan dariqa na ne yan shi'a na ne kowa fa imani ke da Allah kowa imai ina imani da kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah, kuma duk mai kallon wani a banza shi ma banza ne na fito ne fa so dagi yanzu kuma ga wani a banza a a ba uwa ba uba ba da ba jika abin da na aure mace a duniya 25 bari ban ta usan ba ya kamata a tausaya mun kunya ban da ita a duniya kunya ban da ita daka noma ma bane amma nama kullum sai na so wa mata su ci nama kullu hababu na naman dubu ɗaya so ba za a yi ba nama a gidana ba daga abinci kamar zai kalma shahada, so daga da alfausa ya mani Allah ne yi min arziki Allah ya basu da rizika liman ya shawu min ibadi wa ya kadar komai Allah ne yake yi samu Allah rashi Allah dadi Allah wuya Allah rayuwa Allah mutuwa Allah, Allah ya ce wala nabluwannakum ni ba nake jarraba ku bi shay'in da wasu abubuwa min alkawfi da daga tsoro wal ju'i da yunwa wannan kasumin anwali da toyewan dukiya da mabiyansa ai mun ahuwa ni abin tausayi ne bulan zazzagi kai hakuri Allah baka lafiya kuma Allah ba da hakuri Allah ba da hakuri gaba daya ina neman ahuwa ai mun ahuwa da shi kansa gaba daya iman ahuwa kuma Allah da wani abin sai ya zama alheri abakacin wannan damuwa da shiga sai ta zama alheri gare ni abaka sai an takara hushe an wa huwa khairul lakum wa sai an tibu shi an wa huwa sharrul lakum
wallahu ya'lamu Allah shine masani wa antum mu la ta'lamuna bamu san komai ba sadaqallahu al-azim.